danna subscribe kala ka danna ƙararrawar sanarwa domin ku ci gaba da samun bidiyo. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina kowa barka da sallah, ina kowa fatan alkhairi. To wannan magana da zan yi da mata ƴan uwana zan yi shi. Mata na gama iya nazari na duba na gani. Wallahi in gaya muku maza, wasu mazan yanzu wayo suke mana. Da lokacin da ba a rufe Saudiya ba, duk in azumi ya zo kowa sai ya ce maka ya tafi umara, kowa ya ce maka baya ƙasa. To yanzu kuma da aka rufe Saudiya sai suka fake da lockdown. To lockdown bai hana ka tura budurwarka kayan sallah ba. Za ka iya tura mata kuɗi ta ga Allah ɗililin ta je ta kasuwa ta kashe wutar gabanta. Amma sai su ce maka lockdown. Ni ban taɓa yin sallah ma mai daɗi irin wannan na lockdown ɗin ba. Kin ga ko matan aure da mazajensu sai rawaye-rawaye suke suna nishaɗi suna jin daɗi. To me zai hana kai ka tura budurwarka kuɗin kayan sallah ko ka tura mata barka da sallah? Sai dai a fake da waya, a yi ta dogon waya, a rasa me za a ce har a shiga ƙarya. To wallahi mata ku an kare. Duk namijin da bai baku barka da sallah ba, canza mishi ka ƙara mishi mai.